Jama'a masu bibiyar Jarumar Hausa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Mun fito ne yau za mu yi magana a irin fasikanci da zinace-zinace da luwaɗe-luwaɗe da sarakunan Fulani jikokin kasurgumin ɗan ta'adda ɗan fodiyo suka yi a ƙasar Hausa suke kuma ci gaba da yi har yau ɗin nan. Na'am, har yau ɗin nan. Watannin baya da suka wuce mun ɗauko magana za mu fahimtar da al'ummarmu domin su san su waye Fulani. Domin Bahaushe idan na kallon Bafulatani sai dai imar kallon miƙiyinsa ne na gidi. Domin da Hausawa sun san gaskiyar ƙiyayyar da Fulani suke mana, in an ce Bahaushe ya haɗa jininsa da Fulani ba zai haɗa ba. To amma an ce maso abinka ya fi ka dabara. Godiyar da muke Ubangiji, yau za mu fito mu tona wa Fulani asiri, ba su da abin da za su iya kare kansu, sai dai su ce mu arna ne, ko 'yan ƙungiyar bazata, ko Kiristoci suka turo mu, ko Yahuda suka turo mu, ko mu kan namu ma a kafirta mu. To ai ta gaba ta rago. Duk abin da za ku faɗa a kan mu Fulani, ba za ku iya rufe mana baki ba, tunda mun lashi takobin sai mun faɗa wa 'yan uwanmu Hausawa irin fasikanci da cin zali da ƙasƙanci da wulaƙanci da kakanninku suka yi wa kakanninmu. Na fara zance a kan fasikancin Sunusi, wanda ya ciri tuta a wajen zina da matan aure. Sunusi, kakan Sunusi Lamiɗo Sunusi, na'am shi nake faɗa. Mun yi magana mai tsawo, Fulani suka shiga, suka yi mana ta'addanci a cikin Jarumar Hausa TV. Ba su san ba, a'a, ba a nan take ba, an dauna bodari. Odiyoyinmu suna nan suna yawo a duniya. Kuma Jarumar Hausa ba ku isa ku rufe mana baki ba, saboda tsoronmu kuke ji, saboda kun san abin da muke faɗa gaskiya ne. In ba don gaskiya ba ne, ba za ku yaƙe mu da ƙarya ba, sai ku yaƙe mu da hujja da dalili. Mu da hujjoji muke faɗa wa al'umma ga irin ta'addancin da kuka yi. Ku kuma kisa kuke so ku yi, yadda kuka kashe iyayen kakanninmu kuke so ku kashe mu. Wallahi mun fi ƙarfinku. Domin ko yanzu kasuwa ta watse, ɗan koli ya ci riba, ba wani Bafulatani da yake da saurin daraja ko mutunci a idan Bahaushe, babu shi. Kar ku ga waɗannan malaman Hausawa kawaici suke muku. A gaskiyar abin da muke faɗa ya nemi su daɗi, domin abu ne wanda su ba za su iya faɗa ba, saboda nauyin da Allah ya ɗora musu a matsayinsu na malaman addini. Amma duk wani malami wanda ba Bafulatani ba ya sun san abin da muke faɗa ba ƙarya muke ba, gaskiya ce. Amma ku ba kwa son gaskiyar, kowa isanta. Ɗan fodiyo cikakken ɗan ta'adda ne, mizinaci ne, ɗan luwaɗi ne, fasiki ne, mayaudari ne, kuma miciyin amana ne. Kamar kumba kaman katanta. Abin da ɗan fodiyo yi shi ne tirje ike, shi ne aleri ike. Shi yasa ba za ku iya ce musu komai ba. Aiken ɗan halar igaji gidansu. Karatanwar ɗan fodiyo ce. Wannan littattafan da ibar muku wannan wasiyar, yau wannan wasiyar ta zame muku bala'i, ta zame muku masifa, domin da ita za mu yi amfani mu kuma mu tozarta ku, mu ƙasƙanta ku. Abin da ike zuciyar iyayen kakanninmu ba su faɗa ba, kakanninmu ba su faɗa ba, iyayenmu ba su faɗa ba, yau mu jikokinsu za mu tona muku asiri. Ƙasƙantattu, wulaƙantattu, fasikai, muciya amana, maƙaryata, mayaudara. Matasan Hausawa, yau akwai magana wacce sai kun riƙe hawayenku. Magana ce wacce dole mu faɗa muku ita, yanda iyayenmu suka mutu da ita a zuci, mu ba za mu mutu ba sai mun amayar. Kuma ko da in mun amayar za mu rasa ranmu, to ba laifi ba ne. Ya cancanta waɗannan maganganun da muke misu, ko mun rasa ranmu, ku dai kun fahimci su wane ne Fulani, za kuma ku iya zama da su ko bayan ranmu.
bare ma waɗannan minority ɗin ba ma tsoron su bisa isa su mana komai ba. Gaskiya ai gaskiya ɗaya ce. Zan koma zancen Sunusi, kakan Sunusi Lamiɗa Sunusi Fasiki. A wancan karan mun zo daidai da inda muka ce Sunusi, kakan Sunusi yana sa a ebo matasan Hausawa masu jini a jika ƙarfafa, sai a ce a je a rufe su. In aka ce a rufe su, sai a kirawo wanzami Bahaushe a ce ya fiɗiye su. To ko kun san a wannan lokacin akwai jaruman wanzamai da suka yi su fiɗiye 'yan uwansu, nan take sai a rafke su sai su mutu. Da yawa wanzamai sun mutu da su fiɗiye 'yan uwansu Hausawa. Zan fassara me fiɗiyewa a wanda bai san Hausa ta ba, domin Hausa tana da faɗi. Fiɗiyewa, kai matashi, ai kana da 'ya'yan marenai. To wa'annan marenan guda biyu a cire su ta ƙarfi da yaji. Wa'yansu a nan suke mutuwa, wa'yansu su rayu, to amma fa in ka rayu kasu babu zancen haihuwa. Duk dan a rage yawan Bahaushe. Kun san an yi wa Hausawa haka? Godiya ta musamman akan wanzamai, irin rawar da suka taka. An kashe dubbannan wanzamai akan wannan ta'addancin da suka isi. In aka kiran wanzami aka ce fiɗiye kaɗo ɗan uwanka, sai iki, fiɗiye sai iki. Wani sa'in askar za a ɗauka sai kawai a yanke wuyansa, sai jini sai ya faɗi. Kakanninmu dattawa sun mana wannan zancen, suka ce ku yi shiru, zance ya wuce. Ashe zance bai wuce ba, sai gashi Aleru da Tirji suna maimaita abin da kakansu Kasar Gumin ɗan ta'adda ɗan Fodiyo ya yi. Sunusi, bayan wannan akwai 'ya'ya da ake kira bayi. 'Ya'ya ne fa, 'yantattu 'ya'yan Hausawa fa, za a kamo su ta ƙarfi da yaji, sai a ce bayi ne, a ɗaure su a sasari, ai ta dukansu sai sun miƙa wuya. To akwai mata isassu, kun san mace Bahaushiya ba ta iya kyau ba, ga sharaɓa, ga shan kalangu, ga diri. To su kuma matansu na Fulani sai dai koɗaɗɗiyar fata, amma kyau da matuci, ai matar za ta huce wa namiji zuciya, sai Bahaushiya. Lahaya fiddin, abin da suka yi ne dole mu faɗa, domin hakan isa abin da ba sa samu a jikin matansu Fulani, amma akwai a jikin matan Hausa, ai sun sani. Sai su kama yarinya, ko kun san Sunusi, kakan Sunusi wannan, yarinya ko 'yar shekara 7 ce in ta raya masa sai ya farɗa ta. Sai ya farɗa ta, Sunusi akan ya zina da ita. Wata 'yar a nan za ta sume, in ta mutu ai rami abin ne ta zance ya wuce. Uwarta da ubanta in aka ga wani ɓacin rai a gunsu, sai a fasa katangar, sai a cusa su da ransu fa, sai a sa ƙasa sai a yaɓe. Zance ya wuce. To in sun mutun ƙasusuwan suke ebewa, ko kuma yanzu akan mun yi wannan magana za su faffashe bangon su ebe ƙasusuwan Hausawan, Allah shi ya bara kansa sani. Zan maimaita, iyayen 'yar in suka nuna ɓacin rai abinda aka yi wa 'yarsu, sai a fasa katanga, sai a cusa su da ransu, sai a kwaɓa ƙasa, sai a shafe su tun suna numfashi sai sun mutu. Wannan yana ɗaya daga cikin sihiri da tsafi wanda ɗan Fodiyo ibar wa Fulani, saboda wannan abin da suke wa Hausawa. Saboda me? Saboda yanda wa'annan Hausawan suke a jikin katanga aka tsaga aka rufe su da ransu, aka shafe su. To haka Hausawa gaba ɗaya ba su iya buɗe baki har abada su nemi gidan sarautarsu ba. To a nan in kuka yi hankali, kuka nutsu, za ku san su Fulani sun san akwai ranar da za a zo a ce su fice. Mai guri ya zo mai tabarma ya naɗe. Kuma in Allah ya so ya yarda, wannan abin ya kusa. To ba a nan gizo yake saƙa ba.
ko kun san Sunusi, kakan Sunusi Lami da Sunusi tsigaggen sarki da Ganduje ya tsige shi, kakansa nake magana. Ko kun san idan ya shiga ƙauyuka, a da a ƙauyukan Hausawa idan aka yi auren budurwa, to kan ɗakinta kun san kago ake, ba dinne suke soro ba a ƙauyuka, kago ne ake na ƙasa. Ban sani ba ko kun san kago da Hausa ta. Ɗaki ne za a zagaye shi da bulan ƙasa, to kuma sai a yi fallo, sai a yi tseko, sai a bebeye shi da bunu, sai a yi taro, sai a ɗauka. Ita ce wasu ke ce jinka ko? Mu kuma muna ce kan ɗaki. Muna ce karanka ya kai tseku. To sai an tseku, a saka kari, a saka bunu, sai a yi taru mutane, sai a ɗora a kan kagon nan. To in aka ɗora a kan kagon nan, to ita yarinya in aka yi mata aure, in aka yi mata jere, an mata kafin ɗaki kenan, ko kuma an mata ɗaurin kaya, kamar yadda muke ce a Hausar gurinmu. Za a ce yau ana ɗaurin kayan wance. To sai a ɗauki bagwanja, sai a ɗauko ƙwan jimina, sai a ɗora a can ƙololuwar wannan saman kan ɗakin nata. To duk wanda idifafo ƙauyen ya san wannan gidan akwai amarya an yi bata daɗe ba, domin tasar tana ƙyalli. Kun san tasa? Kun san bagwanja? Ban sani ba. Akwai wani abu a kumbo, ana biki in ana wasan kwaikwayo, to wannan kumban, to akwai wani abu ana ce mata tasa. To sai a ɗora tasa tana ƙyalli, ga kuma ƙwan jimina fari tas. To daga nesa an ka hango, ka san akwai amarya a gidan. To kun san 'ya'yan Hausawa da shekara 9, 11, a ta daɗe 12, a wannan lokacin da kakan Sunusi ɗan ta'adda fasiki mizinaci a lokacin da ike. Idan aka yi wa yarinya 'yar Bahaushe 'yar Hausawa aure, sai ta shekara 5, 6, 7 bata haihu ba. Saboda me? Saboda shi ɗan, shi ma yaro ne mijin, ita ma yarinya ce matar. Za ta yi wasanta a tsakar gida da yara, ta san an mata aure ba ta fita waje ba, amma in dare za ta yi tafiyar ta gurin uwar mijinta ta yi kwanciyarta. Shi mijin ba zai kalle ta ba, ita ma ba ta kalle shi ba, har ta girma. Sannan jinin al'ada in ya zo mata, sai a ce to wance fa ta girma. Yawancin 'ya'yan Hausawa a da ana yi musu aure kafin jinin al'ada, amma mazan Hausawan ba sa taɓa amaryar. ‘Ya'yana, wannan magana dole in fito ɓaro-ɓaro in faɗa muku, la haya fiddin, ku ba yara ba ne. To Sunusi Lami da Sunusi, wannan yarinyar Bahaushiya da aka yi mata wannan kafin ɗaki, in ya shigo ƙauyuka ya ga wannan tasar, to dama wannan gidan zai dosa. Wannan 'yar duk inda take a ran nan sai an nemo ta. Idan ba a nemo ta ba, da Hausawan da suke gidan nan sai an musu dukan tsiya, an kama su kuma an kulle su. Wasu in ba a yi sa'a ba, a nan za su mutu a rufe. Sunusi Lami da Sunusi. Kuma a nan, kakan Sunusi Lami da Sunusi, afwan, kakan Sunusi Lami da Sunusi. A nan ba fa wai kakan Sunusi Lami da Sunusi ike haka ba, a'a, zan zo kowanne sarki ɗaya. In na gama na Sunusi, zan zo kan Ado Bayero. Ku kula, tsohon fasiki ne, kar Allah imar gafara, Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa. Na san akwai gidadawa wanda kusan ta'addancin da sarakunan jikokin kasar gumin ɗan ta'adda suka yi wa Hausawa ba. Akwai Hausawa ma za su gani, ai wannan magana ta yi tsauri. In ba ta yi tsauri ba, in na faɗa maka irin fasikancin da suka yi, kai da kanka za ka ce Allah wadarai da su, tar da su. To Sunusi, kakan Sunusi wannan, ya je wani ƙauye, an faɗan sunan ƙauyen. Wacce ta yi mana firan nan, ba na mantawa, ina da tsohon ciki ta yi min firan nan. Da yaron ciki ne da ni, da na zubar da shi don azabar tashin hankali da na shiga. Ba na mancewa. Wacce ta yi min wannan firar, ina tsammanin kwata-kwata ba ta fi shekara 12 da mutuwa ba. A lokacin da ta yi min firar, ina kan ni kaina ƙuruciyata. Amma sai da na ji kamar zan haihu don azaba.
a labarin da ta ban wani abin ba zan iya faɗa ba. Domin a abin da wannan tsohuwa ta faɗa mini, Allah ya gafarta mata, ta ce akwai wata yarinya a ƙauyensu, shekarar ta 9, an mata aure, da ta fita a guje aka kamo ta, Sunusi kakan Sunusi wannan da ɗan yatsa ya farɗa ta. Ɗan yatsa ya farɗa ta, sannan yi mata faɗe. Yarinyar nan ba ta yi wata 2 ba ta ce gagarin kuna, kuma zance ya wuce, ta mutu a banza. Dattijo nan tana faɗa min tana hawaye. ‘Yan uwana Hausa, ina muku wannan magana wani sa'in maƙogaro na ɗaci yake, amma akwai kuskure da kakanninmu suka yi, da iyayenmu suka yi, suka ƙi su faɗa abin nan public kowa iji, sai suke faɗa a hankali suke ce zance ya wuce a bazzance sai ranar kiyama. Ni ko ba zan bari ba sai ranar kiyama, dole in faɗa wa duniya ta ji irin fasikancin da sarakunan jikokin kasurgumin ɗan ta'adda ɗan fodiyo, waɗanda suke gidan sarautar Hausa, waɗanda kuma ba Hausawa ba ne, Fulani ne. Ta ce kuma idan Sunusi shiga ƙauye, maza suka ebe matan suka gudu jeji. Ta ce a lokacin nan jeji ko ina a ƙasar Hausa, bishiyoyi dingim, in ka shiga ka ɓuye a bishiya ba za a same ka ba. Ya ce sai hakimin garin ko digacin, idan sarki ita fi sai a ebo waɗannan mutanen, a zo a zannar da su su miƙe kafarsu a ta dukan ƙwanjinsu. Ta ce wasu sai an karya su, wasu kafar ta kumbura, wasu a ragargaza musu ma singalalinsu, ƙwanji kafa kenan. A ce gudun da kuka yi, kuka ebe matanku, gobe idan sarki izo ku da kanku za ku kawo matan. Wannan duk an yi. Kuma na san waɗansu wanda suka ji wannan maganar, na san za su ɗora wani abin a kai, domin wani abin a gaskiya ba zan iya faɗa ba, domin in na faɗa ba zan iya riƙe hawayena ba. Abin da dai zan iya faɗa zan faɗa, amma abin da ba zan iya faɗa ba, ban sani ba, ko sai dai in rubuta a littafi, amma da baka in faɗa a duniya haka, ban sani ba ko Allah zai ban wannan ƙarfin. Saboda duk fasikancin da kuke tsammani kakan Sunusi Lamiɗo Sunusi ya wuce duk inda kuke tsammani. Ko kun san kakan Sunusi Lamiɗo Sunusi dama in ya shiga mata 2 ike so, da 'ya'yan da ba a taɓa su ba, yara ƙanana, da kuma mata masu cikin fari. A ce duk wata mace wacce take da cikin fari sai ice a kawo masa da ƙwalwa, kiransu ike da ƙwalwa. Kun san me ake nufi da ƙwalwa? Kazar da ta ɗau ƙwai, ita ce da ƙwalwa. Sai a je duk mace yarinya cikin fari fa, kun ga ba tafi shekara 16 ko 14 ba ko 15 ba, sai a ebo su, izo shimfiɗe su, daga kan wannan ikoma kan wannan, daga kan wannan ikoma kan wannan. Jama'a da kuke ganin wannan fasikanci da ake a Sokoto, tushe fa ya ɗauko, domin shi kansa ɗan fodiyo ɗin, ai zai je ƙofar gidan Bahaushe akan doki, ya ce da Bahaushe riƙe dokin, ya kuma shiga cikin gida, in ya samu lusarar mace ya yi amfani da ita kuma ifice, ya hau kan dokin. Ɗan fodiyo. Amma yanzu kun ga ba a so a faɗa, sai a ce wai ɗan fodiyo mujaddadi ne, wai ɗan fodiyo, har ma suna cewa wai waliyi ne. Kun ga wannan abu ne wanda ƙasƙanta musulunci ne. Ya kamata mu fito mu wa ɗan fodiyo tsirara, kowa isan ɗan fodiyo fasiki ne, muzinaci ne, kuma ɗan luwaɗi ne. Ya kamata mu faɗi gaskiya, saboda idan ba mu faɗi gaskiya ba, za a ci gaba da zama a duhu. Za a kai matsayin da za a allantar ɗan fodiyo, za a kai matsayin da za a yi kallon ɗan fodiyo kamar annabi. Domin matasa suna tambaya ta, Hajiya, ɗan fodiyo annabi ne? Nace ɗan iska ne, ba ruwansa da annabi. Shi ba annabi bane, ba sahabi bane, ba tabi'i bane, ba tabi'i bane, cikakken ɗan 419 ne, ɗan iska. Kawai ɗan fodiyo wannan shine. Ku yi haƙuri Fulani, na san za ku zagen kafira ce, a'a, kun fi sanin kowa ni musulma ce, kuma na fito daga gidan manya-manyan malamai, ko kun so ko kun ƙi.
ubana ba ɓoyayye ba ne, kuma ku kun sani ai, shi Sa'adu ya san waye ubana. Sa'adu in na ce Sa'adalle sarkin Fulanin Sokoto wanda kuke ce sarkin musulmi wa iyazu billah. To a ɗaya da yara mata masu ciki, yarinya tana da ciki wata 5, tsohuwan nan take faɗa. Lokacin nan babu tunanin ka yi rikodin ɗin mutum, a lokacin nan za ka iya rikodin amma bai zo a ƙwaƙwalwata ba. Ta ce yarinyar tana da ciki wata 5 da iga mai mata faɗe sai jini ya yanko mata. Ta ce da ita da abin da ike cikinta, ta ce da ta mutu a yi wanki jini ne kawai ike zuba. Haka aka haƙura yarinyar nan aka nannaɗe ta da jininta aka je aka yi rami aka rufe. Sunusi kakan Sunusi Lami da Sunusi. Jama'a ba ƙarewa magana ta ba, amma godiyar da muke wa Ubangiji a yanzu abin da duk Fulani suka yi shine ake maimaita a kabarin ɗan Fodiyo. Ko kun san a kabarin ɗan Fodiyo da ran Alhamis 'ya'yan Fulani suna zuwa a ta zinace da su, ana luwaɗi da kuma 'yan maza? Amma kamar yadda kuka saba, koyaushe muna kawo muku hujja da dalili. Allah mun maka godiya, yau madadin 'ya'yanmu na Hausawa da ake zina da su ake luwaɗi da su, zan muku zancen luwaɗi sai na dawo. Da ake zina da su ake luwaɗi da su yanzu kuma da 'ya'yansu na Fulani suke abin. Anan muka yi wa Allah godiya, rishe ya juye da mujiya. Shehin malami Bello Asada, rufe min magana ta me ake a kabarin ɗan Fodiyo. Ta ku sani cewa ita matsalar hubbare wallahi ko bayan shirkar da aka yi hubbare ko ba wannan shirkar ba ya kamata a ce an ɗauki mataki ga hubbare. Saboda ni duk ranar Alhamis babu abin da ake sanadiyar hubbare in ba fasadi ba. Akwai kasuwa da sunan kasuwar hubbare wanda saboda tare ma titin da sun kai na kofar shiga hubbare an ka ƙara ba su an ka maishe su wajen tsohuwar kasuwa. Duk ranar Alhamis babu abin da aka yi in ba zinaci da ɗayan mutane ba. Babu abin da aka yi in ba zina. Yarinya diyarka za ta ce ma ta yi kasuwa hubbari ta yi ta tun karfe 8 na safe sai marece mai so ya zo ranar Alhamis ya ga bala'in da aka yi. Yarinya nawa an kawa ciki da sunan hubbari, yaro nawa an ka lalata da sunan hubbari. Mu yankin muke kuma nan an ka haihi ubana nan ni tashi mafi yawan masu maganganun akwai kilomita sama da 5 tsakanin su da hubbari. Kuma waɗanda ka ba su labarin ba amintacci bane, don naji an yi hira da wani shugaban yan bid'a. Kusa abin mamaki, wai sai ce bala'o'i, wai shirkar da aka yi hubbare cikin kashi 100 wai an bar yin kashi 80 kashi 20 a saura. Wallahi ƙarya shi kai. Mai sun ya gano haka ranar Alhamis ya zo bakin titi na gidan haki ya ga yadda Hillani ke tahowa da Adamawa da sauran jihohin arewacin Najeriya suke tahowa da galam ka zo rijiyar Shehu ka gani. Tsakaninku da Allah ana ɗobo ruwan rijiyar Shehu da galam ana tahiya da su har yanzu ko ba a ɗobowa. Abinda zai nuna muku haka, mafi yawan masu bayani in ka saurari bayanansu za ka fahimci cewa wasu sun ka faɗa musu bayanin da ba na gaskiya ba. Don mafi yawan masu bayanan akwai waɗanda ka cewa da ana gina amma yanzu an ɗauki mataki an bar gina tun asali, ba wai kowane kabari an ka zo aka ginewa ba. Na faɗi haka ko ban faɗi ba? Wasu ɗaiɗaikun kaburbura na an ka gine daggare su babu wasu da ake gina, amma ina bala'in take. Ya kamata ku sani cewa ita hubbari fa ba ko makabarta ta ba. Me yasa nace ba makabarta ta ba? In ka ce makabarta ta ɗan uwanka ya mutu doka shi akai shi hubbari, wallahi in duk shi ka karantar da Sokoto ba a sashi wurin nan. Kusan yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani. Abokan gaba ne, abokan gaba na gidi. Ku kasance tare da sabuwar tashar mu wadda za ta rinka kawo muku shirye-shirye na musamman kamar labarai, ra'ayoyi, tarihi da al'adu kan Hausa da Hausawa. Jaruma Hausa TV, sha kallo.